damuwa. Annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Na sanya Allah Zuljalali da ke yaye mana damuwa, wanda idan ya so a take yake tasrifin rayuwa, wanda ka canja baki ya koma fari tamkar ya kalar ruwa. Da shi na dogara 'yan uwa, Allah ka ƙarawa masoyan annaba hasken rayuwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Allah ka ƙara dubin salati ga annabi tushen samuwa, wanda ga shi fansa na bayar mata ya'ya har uwa, wanda da sansa dukan musulmi yake cika burin rayuwa. Da shi kadai ne rayuwa, Duka ruhin wanda babu ma'aiki zai shiga damuwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Na yi nufin na rubuta waƙar ma'aiki hasken rayuwa, kuma na sa sunan ƙasidar tawa dalilin samuwa. Allah ka sanya kan ya zamto silar waƙar ta yi karɓuwa, Ta kau da gishin ruwa, kuma ya zama na samu ceton annabi ranar tsayuwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Annabi ne ba wanda ba irinsa a fadin rayuwa, ba wanda ubangijinsa yake masa aiki ko kuwa. Allah da mala'ikunsa sukan yi salati mai yawa, Ga ma'aikin rayuwa, me zai hana mu ma mu kama salati muddin rayuwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Wanda kawa manzo salati shi ya ci ribar rayuwa, manzo ya ce ku yawaita yi mun salati zai muku garkuwa. Ko addu'a sai idan da salati yan uwa, Za ta yi da karbuwa, rabbi salli ala Muhammad da dalilin samuwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Hukuma yake sai rarrashi annabi garkuwa, shi kadai ne wanda rabbi yake rarrashi yan uwa. Afallahu an ka yace mai asigar natsuwa, Dan cire masa damuwa, ku ji tausasan kalaman da rabbi yake masa yan uwa. dalilin samuwa annaba hasken rayuwa, da kai na kusanci Allah, rabbi ka yayan damuwa. Annabawa dukkaninsu suna roƙon Allahu ne, shi kwa kafin ma ya roƙa ake masa dan lela ne.
ya zarta khalil har da kalimu da habibu ne rainan Allahu ne shi ne aka baiwa alkausar domin cire damuwa dalilin samuwa annaba hasken rayuwa da kai na kusanci Allah rabbuka yayan da